أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala yan uwa ga mu dauke da wata tsaraba mai girman gaske kuma mai amfani ga yan uwa almajirai da wa'inda ma ba almajirai ba insha Allahu ta'ala. To wannan sirri mai dimbin daraja mai dimbin amfani, yan uwa sai a dage a yi amfani da shi, sannan kuma dukkanin idan bukata ta taso sai a ɗauka a je a yi amfani da shi, sai a kwafa a ajiye domin wata rana insha Allahu ta'ala. yan uwa wannan sirri ne wanda idan za ka je wajen wani mutum ya biya ma bukatanka, ko kana so a sa maka hannu, ko kana son wani ɗan siyasa ya baka wasu kuɗi, ko kana so ka kai mai wani ƙorafi domin ya biya ma bukatanka, ko wani mai mulki ko wani mai mukami waliduhuli alal hukam dai ga mai wani matsayi ko wani mai mukami ko wani mai anguwa ko wani sarki. To idan kana so ya biya ma bukatanka kai tsaye, da ka je ya yi ainihin ganinka da mutunci, sannan kuma ya biya ma bukatanka cikin gaggawa, to sai ka yi amfani da wannan sirri mai girma insha Allahu ta'ala. To yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci. Ka danna mana alamar like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan daga bisani idan ka gama kallon wannan bidiyo sai ka taimaka ka yi sharing zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda yan uwa suka sani, a wani lokaci sai ka ga mutum ya zo a wajen wani sarki ko wani ɗan siyasa ko wani dai mai mukami haka, sai ka ga ya zo ya samu an mashi wani alkhairi ko an biya mashi wata bukatarsa, sai ka ta mamaki ka ce a'a wani gashi ya zo ba a ma san shi ba, to amma an biya mai bukatar shi ko an mashi wani alkhairi babba. To dama dai an sani cewa kowane abu za ka yi to ya kamata a ci ka shirya mai. To shi yasa muka kawo wannan sirri wanda yan uwa za su yi amfani da shi, sannan kuma za su ji daɗin shi kamar yadda ya kamata insha Allahu ta'ala. To a takaice dai, idan kana so ka je wajen wani mutumi ko yana so ko baya so ya biya ma bukatanka ba tare da ma ya yi ma wani challenging ba, kana zuwa ka faɗa mashi bukatanka, kawai zaka ga ya biya ma bukatanka. Ko wani mai mulki ko wani basaraki ko wani mai kuɗi, to ka ɗauki wannan sirri kawai ka yi amfani da shi ka je wajen shi, ka ga abin mamaki ta yadda zai biya maka bukatanka insha Allahu ta'ala. To da yake irin wannan sirrika ba kowa ne ya san da su ba, kuma suna nan da yawan gaske, kuma ana amfani da su ko ka ɗauri ma mutum baki, ko ka ɗauri ma mutum baki ka je ka anshi abu a hannunsa, ko ka tashi zuwa wajen wani mai gidanka ko wani abin ga kana da bukatanka ka je ka anshi bukatanka, ko komin girman bukatanka ya biya maka ita ba tare da ɓata lokaci ba. To sai ka yi amfani da wannan sirri. To a takaice insha Allahu ta'ala yan uwa, ga bayanin sirrin kamar haka. Idan ka tashi kana da bukata a wajen wani, kana so ka je biya maka ita,
to sai ka karanta wa'innan sunaye ƙafa 40 daidai. Idan ka karanta ƙafa 40 daidai sai ka je ka wajen shi ka gaya mai buƙatanka, to insha Allahu ta'ala za ka ga yadda zai biya ma buƙatanka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Insha Allahu ta'ala ga sunayen kamar haka, su ne ƙufu, alƙufu, laƙufu, aqufu, ajibu ya khuddamal hazihil asma'u waqadu hajati waliyunul qalbi fulani hatta ya qadi hajati. Insha Allahu ta'ala a wajen waliyun qalbi fulani sai ka faɗi sunan shi. Haka ake yi, ana karanta wa'innan sunaye ƙafa 40 daidai. Sunayen su ne kamar haka: ƙufu, alƙufu, laƙufu, aqufu, ajibu ya khuddamal hazihil asma'u waqadu hajati waliyun qalbi fulani sai ka faɗi sunan mutumin hatta ya qadi hajati. Hatta ya qadil hajati, to haka za ka karanta ƙafa 40 daidai. To sai ka je wajen shi ka gaya mai buƙatan shi, ka ga abun mamaki ta yadda zai biya ma buƙatanka ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu ta'ala. To ire-iren wannan surruka suna da amfani, irin su ne da ka gansu sai ka yi sauri ka ɗauki takardanka ka kwashi ka ajiye. Duk lokacin da wani ma ya zo wajenka ya ce yana so wani ya biya mai buƙatan shi, koko yana so ya je wajen wani, koko yana so wani ya biya mai buƙata kaza, sai ka ɗauka ka bashi wa'innan sunaye ka ce ya je yi wurdi ƙafa 40 ya je wajen mutumin, to za a ga yadda buƙata za ta biya da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Masu neman ƙarin bayani su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko masu tambaya suna iya muna magana ta comment insha Allahu ta'ala. A nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, lakin a wannan bidiyo, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, da haka muke cewa ma'asalam, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.